jama'a assalamu alaikum barkamu da sake saduwa a sashen mu na rahotannin ALMIZAN TV wanda ni Halima Bashir zan gabata ɗan uwa musulmi almajiran Sheikh Sakisaki na da'irar Kano sun bada gudunmawa jini ga al'umma albarkacin Imam Musan alaihi salam wakiliyar mu a Kano Bilkisu Alada Hassan ta shirye yadda aka yi wannan aiki ga ta da ƙarin bayani. ‘Yan uwa musulmi almajirin Sheikh Zazzaki sun ba da gudunmawar jini don ba wa mabukata albarkacin Imamu Husaini alaihi salam. Yayin ba da jinin ‘yan uwa maza da mata musamman matasa sun yi layi kowa na ƙoƙarin ya ga an ɗebi nasa saboda Imamu Husaini. Waɗanda ake ɗaukar jinin nasu kowa ka kalli fuskar sa na cike da farin ciki saboda samun wannan nasara ta sadaukar da jini saboda Imamu Husaini. Tunda aka fara ɗaukar jinin har aka gama ba a samu wata matsala ba. A ƙarshe an samu jini kimanin leda 50. Ma'aikacin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ne sune suka zo ɗaukar jinin bisa kulawar Dr. Suraj. Ƙarshen rahoton kenan, Bilkisu Halida Hassan ALMIZAN TV daga Kano a tarayyar Nigeria. Sama a jihar Katsina, ‘yan uwa sun yi tattaki zuwa babban asibitin Katsina domin ba da tallafin jini albarkacin Imam Husain alaihi salam, kamar yadda sabon wakilinmu Bini Yakub ya aiko mana daga Katsina. Bayar da gudunmuwar jini kyauta wani yunkuri ne na taimakon al'umma da almajiran Sheikh Zazzaki hafizahullah na Katsina ke yi a duk shekara cikin watan Almuharram. Wannan dai wata sadaukarwa ce da suke yi saboda jikan manzon Allah Imam Husain alaihi salam da ya zida suka kashe a ranar Ashura duk a cikin watan Almuharram. Bana ma basu kasa a gwiwa ba wajen ba da wannan tallafi wanda aka fara daga ranar Alhamis 3 ga watan Satumbar 2020 har zuwa ƙarshen wannan satin da muke ciki. Sashen kiwon lafiya na harkar musulunci ya suma haɗin gwiwa da cibiyar karɓa da adana jini gami da sarrafa shi ta ƙasa reshen jihar Katsina NBTS su ne suka gudanar da wannan aiki na ɗibar jini a babbar asibitin Katsina General Hospital. Almajiran na Sheikh Zazzaki hafizahullah sun rika zuwa gungu-gungu suna ba da jini yayin da su kuma ma'aikatan ke aiki cikin girmamawa da mutunta juna. Wannan dai ba shi ne karo na farko ba, duk shekara NBTS kan zo har markas su taras da 'yan uwa almajiran Sheikh Zazzaki hafizahullah su karɓi jini. Sai dai a bana sun buƙaci a tadda su har asibiti a ofis ɗinsu domin ba da wannan jini sakamakon yanayin annobar cutar corona. Ƙarshen rahoton kenan, Bini Yakub Katsina, ALMIZAN TV. Daga Katsina arewacin Najeriya. A can mafika ta jihar Yobe, 'yan uwa almajiran Sheikh Zazzaki sun je asibitin garin don ba da tallafin jini kamar yadda wakiliyarmu ta Fatiskum Maimuna Ayuba ta aiko mana. Ziyarar ta kasance ne karkashin jagorancin wakilin matasa na garin Fika, M. Sani Fika, wanda dama sun saba gabatar da ziyarar ne a kowace shekara a cikin wannan wata mai alfarma na Almuharram da aka kashe jikan manzon Allah a cikinsa Imam Husaini alaihi salam. Matasan sun sayi kayan masarufi ne don kaiwa marasa lafiya da suke fama da jinya a asibitin. Tun daga farkon shigansu asibitin, ma'aikatar cikin asibitin sun tarbe su da nuna farin cikinsu game da ziyarar da matasan suka kai musu. Nan take suka garzaya ɗakunan da ake kwantar da majinyata, suka fara gabatar da kawunansu ga majinyatan. Cewa su almajiran Sheikh Ibrahim Yakub Aljazzaki hafizahullah ne sun zo ne domin ziyartar su da kuma ba da gudunmuwar jininsu ga mabukata. Sannan sun raba kayan da suka taho da shi ga marasa lafiyar da ke kwanta a asibitin. Kana suka garzaya zuwa ɗakin gwajin jini don ba da tallafin jininsu a ajiye a asibitin har lokacin da za a samu mai bukata a saka mishi. Kuma sun ba da lambobin wayarsu a kan idan ana buƙatar jini a asibitin za a iya tuntuɓar su don su zo su ba da jinanansu. Ma'aikatan asibitin da majinyatan sun nuna farin cikinsu ga matasan da suka kai musu ziyarar kuma suka yi addu'ar Allah ya kare Malam Zazzaki ya ƙara masa lafiya ya kuma fito da shi da gaggawa. Daga nan aka rufe da addu'a suka koma gidajensu. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Fatiskum ALMIZAN TV daga Fika, jihar Yobe. Bari mu sake komawa Katsina, inda a ranar Asabar har sawan azzara zan suka gabatar da aikin gayya na gyaran makabartar ɗan takun da ke garin na Katsina, kamar yadda wakiliyarmu Zahra Zamsaf ta aiko mana labari. Aikin wanda aka fara shi tun misalin karfe 9 na safe har zuwa karfe 1 na ranar ta Asabar
ɗan uwa da dama ne suka samu damar halarta. Al'ummar yankin dai sun nuna jin daɗin su da wannan aiki da almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suke gudanarwa duk bayan wani ɗan lokaci. A wannan karin aikin ya samu jagorancin shugaban Harisawa na Katsina yankin Azahara Zone, Malam Yakob Idris, ya ce dama wannan na ɗaya daga cikin ayyukan da Harisawan ke gudanarwa domin tallafawa al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Zara Izamsar, Almizan TV daga Katsina, Arewacin Najeriya. Daga Katsina bari mu je ƙauyen Namoda, inda wakilinmu Hassan Sa'ad ya bamu labarin yadda 'yan uwan yankin suka gudanar da muzaharar Ashura ta bana. A ranar 11 ga watan Muharram ne ƴan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakub Elzakzaki na garin Kara na Moda da ke jihar Zamfara suka gudanar da muzaharar Ashura domin nuna juyayensu da alhininsu da musibar da ta faru da iyalan gidan manzan Allah Imam Hussein a filin Karbala a shekara ta 61 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu muzaharar suna tafi suna rera takin labbaika ya Hussein. A ɗaya ɓangaren kuma masu tafsiliya domin alamta abin da ya faru da iyalan gidan manzan Allah su ma ba a bar su a baya ba, inda Umar ɗan Sa'ad wanda ya jagoranci kisan Imam Hussein yake gaba tare da tawagarsa a yayin da su ma ahlul bait suke tafi ana jan su a cikin sarƙoƙi. Muzaharar wadda aka fara a Husainiyatu Az-Zahra da ke garin Naƙawra na Moda, daga nan muzaharar ta bi babban titin da ake kira Emia Road da ke cikin garin Ƙaura na Moda. Haka ba muzaharar ta ɗunguma inda ta lankusa a makarantar Jeka Karawa ta sakandare da ake kira na Moda Secondary School. Haka ba muzaharar ta gangara zuwa tsohuwar tasha inda ta lankusa zuwa masallacin Juma'a na uku da ke cikin garin Ƙaura na Moda. Daga ƙarshe muzaharar ta isa zuwa mahallin da aka saba rufe ta a duk shekara, wato masallacin Alhaji Shehun Turawa da ke garin Ƙaura na Moda. Wakilin ƴan uwa na garin Malam Abdulrahman Abubakar ne ya gudanar da jawabin rufe muzaharar. A cikin jawabin malamin ya bayyana cewa Ashura wani alami ne da ake alamta tsananta tausayawa ga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Malam Zakzaki hafizahullah shi ne salar faruwa haka a wannan ƙasa tawa mai suna Najeriya. Daga ƙarshe an yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Hassan Sa'ad, Almizan TV daga ƙauren Namoda, jihar Zamfara. Yanzu kuma za mu juya akalar rahotanninmu zuwa Kano, inda wakilinmu Jafar Mustapha Sarina ya bamu labarin yadda aka rufe zaman makokin Ashura na bana a markas kofar Waika da kuma masallacin Fage duk a kanan Dabo. A ranar Talaraba aka rufe zaman makokin da ake gudanarwa a wurare biyu na masallacin Fage da kuma markas kofar Waika da aka yi kwanaki 15 ana gabatarwa. Duka zaman guda biyu, bayan buɗe taro da addu'a, mawaƙa sun rera waƙen juyayin Ashura, sannan masu tamsiliya suka ba tasu gudunmawar. A markas, Dr. Lawan Muhammad Rogo shi ne ya gabatar da jawabi, inda Associate Professor Engineer Bala Abdullahi ya gabatar da shi. Dr. Rogo ya yi jawabi ne akan kamanceceniyar waƙiyar Ashura ta gelle su. Sayyid Badamasi Yakub shi ne ya gabatar da jawabi na kutuma a masallacin Fage, inda Sheikh Sunusu Abdulkadir ya gabatar da shi. Duka zaman guda biyu, a ƙarshe an rufe ne da yi wa 'yan uwa godiya bisa haɗin kai da suka baya tun daga farkon fara zaman har kawo ƙarshe cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sare na Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya. Daga Kano bari mu lula zuwa Bautin Yakubu, inda Alhamis ɗin 3 ga watan Satumba aka kama wani mutumi ya yi wa yarinya 'yar shekara 4 fyaɗe. Ga dai Fatima M. Kabir da ƙarin bayani. Wannan mummunan abin ya faru ne a titin Aminu Street da ke garin Bauchi, inda aka kama wani mutum ɗan shekara 45 ya yi wa yarinya 'yar shekara 4 fyaɗe a cikin masallaci. Mazaunan wajen sun shaida mana cewa mutumin nan ya kai kwana 3 yana zuwa yana raba wa yara minti da alewa. Babban abin damuwa kuma shi ne a cikin masallaci hakan ya faru. Wani baron Allah ne ya kama shi a sanda ya je shiga masallaci domin gabatar da walaha, kuma ya shaida wa mutane cewa ƙungiya suke da ita su biyar kuma sun kasu a cikin unguwanni domin yin lalata da yara mata, kuma a masallaci ake so su yi. Sa'annan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adam ta zo domin shaidawa da abin da ya faru.
sannan ta bada 50,000 ga mahaifin yarinyar domin kai ta asibiti. Daga bisani kuma matan gwamnan jihar Bauchi Hajiya Lami Kallon Bauchi ta kawo ziyara inda ta ɗauki yarinyar suka wuce asibiti domin duba cikakkiyar lafiyarta. Gwamnatin jihar Bauchi ta nuna baƙin ciki game da abin da ya faru, sannan ta yi albashin ɗaukan mataki ga duk wanda aka samu aikata irin wannan mummunan aiki. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima M. Kabiru, ALMIZAN TV daga Bauchi. Yan'uwa almajiran shaksaki na garin Ninge ta jihar Bauchi sun gudanar da muzarar ashura kamar yadda wakilinmu Saifullahi Ninge ya aiko mana. Muhimmancin ranar Asabar 17 ga watan 1 shekara ta 1442 wanda ya daidai da 3 ga watan 9 2020, yan'uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Saksaki Hafizahullah na garin Ninge da kewaye suka fito zagayen muzaharar ashura domin nuna baƙin cikinsu kan abin da ya faru da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a 10 ga watan Muharram, wanda Banu Umayya ƙarƙashin Yazid da Mu'awiya la'anatullahi alaihi suka yi ahlul bait manzar rahama munan kisan gilla a filin Karbala. Kamar yadda aka saba fita muzaharar ashura cikin garin duk shekara, to a bana ma dumbin al'umma ne daga sassa daban-daban suka fito, kuma cikin ikon Allah an kammala muzaharar lafiya. Bayan zagaye da suka yi kan tituna da ke cikin garin Ninge, a ƙarshe kuma an kammala muzaharar ne a filin babban filin sinima da ke cikin garin Ninge, wanda wakilin 'yan'uwa na garin Kaɗalan Kanawa ya jagoranta a madadin wakilin 'yan'uwa na garin Ninge Malam Yusuf Bununu. Cikin jawabinsa ya taya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ahlul bait alaihim assalam, da sauran al'ummar musulmi juyayen kisan Imam Hussein alaihi salam. Sannan ya yi kakkausan suka ga gwamnatin Najeriya tare da jan kunnensu da su gaggauta sakin jagoran Musaid Ibrahim Saksaki Hafizahullah. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi Ninge, ALMIZAN TV daga garin Bauchi, tarayyar Najeriya. Media Forum na Kaduna sun ziyarci makwancin Shahid Bashir da ke dare rama a Zaria. Wakilinmu na Zaria Fadal Muhammad Magaji na ɗauke da ƙarin bayani. Bayan ziyartar shahidan ne suka kuma ziyarci takwarorin aikinsu na Zaria Media Forum, inda suka tattauna batutuwa masu mahimmanci. Sun gayyaci Sheikh Abdulhamid Bello domin ƙarfafa gwiwa da jan hankali game da ci gaban aikin nasu. Sheikh din ya fara ne da ta'aziyarsa ga 'yan dandalin bisa shahadar abokin aikin nasu, inda ya ci gaba da cewa aikin jarida ya gaji sadaukarwa kamar mayaƙi ne a fagen fama. Haka zalika ya ja kunnin yin aiki bisa gaskiya da kuma yin adalci, bugu da ƙari da tsayawa kan manufa da hadafin harkar musulunci. Ƙarshen rahotar kenan. Fadal Muhammad Magaji, ALMIZAN TV daga Zaria. Ƙarshen rahotannin kenan. A madadin kowa da kowa, Halima Bashir ke cewa ma'ada mako na gaba.